لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. الله تعالى يقول لتبلون والله للي سي أنجر بيكو في أموالكم أتكين دوكيوينكو وأنفسكم دكارنكاوننكو سي كدنك يا قاري ko Allah ya wajabta maka zakka ko Allah ya wajabta maka infaki fi sabilillah samu aikin jihadin da ake bukatan ka bayar da dukiya ina fatan fahimta ko kuma Allah ya jarabe ka kudin su kare ko ya zama in kana son bautan Allah to wani business din da kake kwata kwata ya kai kiwa in kuma ka bar bautan Allah ko neman ilimi sai wannan din abu yayi sai ka fijita wannan kaga jarabawa ce Allah zai jarabe ku cikin dukiya wa anfusikum da karan kanku ko a kama ka ko a dake ka ko a zage ka ko a ci mutuncin ka ko a kashe ka ma gaba daya Allah ya ce duk wannan sai an jarabe ku akai la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf za mu jarabe ku da wani abu na tsoro wal ju'i da yunwa wa naqsin min al-amwali da tawayan dukiya wal anfus da rai wa samarati da yayin ita tuwa duk sai mun jarabe ku wa bashiris sabirin don haka duk mutumin da ya imani da Allah la budda an yubtala al-mu'min fi shay'in min malihi aw nafsihi aw waladihi aw ahlihi dan dole ne Allah sai ya jarabi mu'mini ko da karan kansa ko a dukiyansa ko a yayansa ko a iyalinsa wa yubtala al-mu'min ala qadri dinihi za a jarabi mutum ne a gurgurdan addininsa fa in kana fi dinihi salabatun zida fil bala in mutum yana da riko da addininsa sosai a ce azkar din safe bai wuce ka salatu duha ba ta wuce ka karatun qur'ani kullum baya wuce ka imani izharuddin bara'a daga dagutu imani da Allah tsayawa akan tauhidi da'awa baya karewa inda yana karfi to Allah bai kawo jaraba mai karfi saboda imanin naka mai karfi ne saboda kana da gammu sai sa manzo Allah ya ce wato aini ashaddun nasi bala'an al-anbiya wanda yafi kowa samun bala'i da jarabawa sune annabawa summa salihuna sai salihai summa al-amsalu fal amsal sannan sai makamanta yuftala ar-rajulu ala qadri dinihi za gare mutum gurgurdan addininsa fa in kana fi dinihi salabatun zida fi bala'ihi in mutum yana kwari a cikin addininsa sai a kara masa jarabawa in mutum yana sako-sako a addininsa sai a bashi jarabawa gurgurdan karfinsa amma babu jarabawa ai babu addini kenan in kaga ba jarabe ka ba kai addini bane tabbas sai an jaraba Allah ya ce ahasiban nasu mutane suna tsammani an yutura ku a kyale su kawai an ya kunu amanna dan sun ce mun yi imani wa humla yutura na bara a jarabe su ba Allah ya ce wala tasma'unna zama ku ji min alladhina utul kitaba daga cikin daga wajen wadanda aka ba su littafi min kabul hukum kafin ku wa min alladhina ashraku da mushrikai azan kathira zage-zage masu yawa sai kun ji cutarwa masu yawa duk sai kun ji inji Allah ta'ala Allah yana son ku zama masu hakuri ne kawai shi Allah yake so Imam al-Bukhari a wajen tafsirin wannan ayan ya kawo wani labari mai tsawo yake cewa haddathana Abu Yaman anba'ana Shu'aib an az-Zuhri akhbarani Urwa ibn Zubair anna Usama ibn Zaid akhbarahu Usama ya baiwa Urwa ibn Zubair labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakiba ala himari wata ranar Allah ya hau kan jaki alaihi qatifatun fadakiyya akai akwai irin katifar da ake shimfidawa jaki na garin Fadak wa ardafa Usama ibn Zaid wara'ahu sai daura Usama a gadan bayan jakin nasa ya'udu Sa'd ibn Ubada ya je ga da Sa'd ibn Ubada fi Bani al-Harith bin al-Khazraj kabla waqati Badr kafin yakin Badr Sa'd ibn Ubada ya wani rashin lafiya kaman wannan lokacin to sai je gaishe shi kala hatta marra ala majlisin fihi Abdullah ibn Ubay ibn Salul da yazo wucewa manzo Allah yazo wucewa a majalisar akwai Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa zalika kabla an yuslima wannan kafin ya musulunta ne kabla an yuslima Abdullah ibn Ubay kafin Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya musulunta fa idha fil majlisi akhlaqun min al muslimina wal mushrikin a wannan majalisar sai manzo Allah ya ga wadansu mushrikai ga wadansu musulmai guri daya hada su abadatul awsan wal yahud wal muslimin masu bautan gumaka yahudawa da musulmai duk wa fil majlisi Abdullah ibn Rawaha a majalisar kuma akwai Abdullah ibn Rawaha falamma gashiyatil majlis ajajatu dabba lokacin da zuwan dabban manzon Allah jakin nasa
yazo ya wato aka ji takun dabba aka ji kwarkwata kamar doki ko jaki ma haka to da aka ji wannan alaman zuwan nashi sai mutane suka danyi shiru khammara abdullahi ibn ubay anfahu bi ridai sai kai abdullahi ibn ubay ibn sulayya dauko bargonsa sai rufe hancinsa wakala yake la tugabbiru alaina da Allah karku kada mana kura فسلم عليهم رسول الله من زال في مسلمة ثم وقف ثم زال يطيع فنزل سيسوق ودعاهم إلى الله يمس وأذي عز وجل وقرأ عليهم القرآن يكرم تمس القرآن ثم دعاء كل مشركة أكل يهودا أقول فقال عبد الله بن أبي سيد أيها المرء يا كيانا متمي أكا يجيها من زال إنه لا أحسن مما تقول با أبن دي كوتة با أبن دي كوتة أبن دي كفر أبا واني كيف in kana hakan in gaskiya ne fa la tu'zina bihi fi majalisana dan me zaka cutar da mu a guraren majalisan mu wa'azi dole sai ka zo har ka ga mana inda muke dole ne irji ila rahalika ka je gidanka fa man ja'aka faqsus alayhi duk wanda yaje sai ka masa labari hakala abdullahi ibn rawaha radiyallahu anhu bala ya rasulullah fajshina bihi fi majalisana fa inna nuhibbu zalika abdullahi ibn rawaha kuma sai ya tashi yace daidai ne ya manzo Allah ka bi duk majalisa ka ga mana mu muna so ka ga mana تقبل المسلمون والمشركون واليهود sai akai zage zage tsakanin mushrikai wasu kace eh wallahi ai abdullahi ibn ubay gaskiyar sa wasu kace a wannan akai ta zage zage tsakanin su hatta kadu yatafawaruna har saura ka dan ataso akama fada falam yazalin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukhaffiduhum manzo Allah sai ya rika kwantar da hankalin su hatta sakanu suka yi shiru summa rakiban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dabbata manzo Allah ya hau dabban sa fasara ya ci gaba hatta da kala ala sa'd ibn ubada sai je wajen sa'd ibn ubada sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa'd alam tasma ila ma qala abu khubab kaji abinda abu khubab ya ga mu yana nufin abdullahi ibn ubay yace mun fa kaza da kaza kun ji abinda sa'd yace sai sa'd yace ya rasulullah ayafu anhu wasfa ka yafe masa ka manta da shi fa wallabi anzala alayka alkitab laqad jaa Allahu bilhaqqi alladhi anzala alayka wa qad istala ahlu hadhihi albuhayra ala an yatawajjahu fayu'assibunahu bil'isaba falamma aballahu dhalika bilhaq alladhi ataaka Allahu sharika dhalika yace kafin Allah ya baka gaskiyan nan kazo mutanen kasan nan gaba ɗaya sun hada shawara za su zabe shi shugaba saura ka dan za a yi demokradiya a zabe shi a jefa kuri'a ya zama shugaba sai kai kuma ka zo ka ce la ilaha illallah mutane su koma wajen ka kaga to zai iya yin haka kuma hafada ce yana tsammanin zai samu matsayi kuma zuwan ka ya hana shi matsayi hafada ce don haka ka rabu da shi ya rasulullah shine sai Allah ya saukar da wannan latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذًا كثيرا سألت وان تصبروا ذا ذاكوا يحقلي وتتقوا كدي صورا الله فان ذلك من عزم الامور وان انا daga cikin al'amura wato masu girma azm al'umur al'amura masu girma kai hakuri kabi Allah kai hakuri kaji tsoron Allah kabi Allah yana daga cikin manyan manyan al'amura yana da wayoyi amma an kai zaka ci nasara akan makiyinka na'am وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنه بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير الله تعالى وإذ أخذ الله كأنبتا والأمم كاين ده الله يلك ميثاق الذين أوتوا الكتاب الكور وأن ده أكبي والتافي وتمن يمالو من يهودا ودنا ساركين سبينا لتبيننه للناس كيو متاني بياني
ولا تكتمونه كرك قوي أبدا الله يا فدا أما سنا قوي سيف من زن الله سنا قوي زوا من زن الله سك قوي حقيقة من الدين المسلم سك يبين هوا إن فتام فنتا أما سنسني أقويش أتكلم لتفن سنا التوراة أقويش أتكلم لتفن سنا إنجيلا هذا توبيخ من الله وتهديد لأهل الكتاب wannan wato wani kuraswa ne da tsoratarwa ga ahlul kitab alladhina akhadha Allahu alaihimul ahda wanda Allah ya dauki alƙawarin su ala alsinatil anbiya'i akan harshen annabawa duk annabin da yazo sai sun yi magana da yahudawa haka nan annabin ƙarshe annabi Isa alaihi salatu wassalam sai da yi magana da su yahudawa da kuma kristoci gaba daya akan an yi uminu bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam su imani da annabi muhammad duk lokacin da yazo wa an yunawwihu bi dhikrihi fil nas su yi kokarin fadakar da mutane zu فيكون على أهبة من أمره دم متنس شريعة فإذا أرسله الله تابعه إذن الله تعالى يتريس سبيشي فكتموا ذلك سكبوه وتعودوا أما وعدوا عليه سك تنزع أبن سك القواري من الخير نأليه في الدنيا والآخرة من الدنيا للآخرة بدون التفيف دواء سأبوه أننا الدنيا التوييي والحط الدنيوي الفخيف دكما ربن الدنيا wato walakantacce din nan fa bi'sa safaqa safaqatuhum wannan cinikayyar tasu tayi muni wa bi'satil bai'atu bai'atuhum wannan mubaya'ar da suka yayi muni wa fi hadha wannan ayan tahzirul lil ulama tsoratarwa ne ga malaman mumuma inji Allah inji malam an yasluku maslakahum kafiya da shiga mashigan yahudawa fa yusibahum ma asabahum abin da ya samu yahudawa sai ya same su wa yusulaka bihim maslakuhum sai a shigar da su inda aka shigar da malaman yahudawa dan boye gaskiya duk daya ne ina fatan fahimta an gane ko fa'ala ulama wajibi ne akan malamai an yabdulu ma bi aidihim su bayyana da abin da ke hannun su min alilmin nafi na ilmi mai amfani addali ala al'amal salih wanda ke nuna aiki nagari wala yaktumu minhu shay'an kar su koyi wani abu a ciki da malamai suna yi wa mutane bayani da mutane ba su rikice sun dauka cewa siyasa addini ne ba da malamai suna yi mutane bayani da ba a yi rigima da mutane akan boko ba kyau ba da malamai suna yi mutane bayani da ba a kai ruwa rana da mutane akan gwamnatin kafirci ba abinta ba ina fatan fahimta kawai yanzu mutane sun rikice su suna ganin farauta duk daya ne Allah kuma ya yi mutane kala uku akwai mutum munafiki akwai mutum kafiri akwai mumini matsayin su daban ne haka akwai gida kafirin gida duk mutanen gidan kafirai ne akwai gidan duk musulmai ne mumini akwai fasikai ne matsayin su daban haka gwamnati akwai ta fasikai akwai ta azzalimai akwai ta kafirai akwai kuma ta mumini matsayin su daban daban ne amma rashin bayani na malamai yasa mutane suke ganin abin addini ne bal ma suna zuwa su binne a hakikanin al'amari din suke bayani amma manzon Allah bai bar mu ba sai da ya mana bayanin komai kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa muka sha karantawa kuma saboda karmuwa mu zama masu koyewa zamu maimaita karantawan har yanzu mu gane Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin mujallad na 4 yace yayi babu yace manzon Allah kafin ya mutu sai da ya bayyana komai na rayuwa babu da bukatar wani mutum ya zo ya koya mana wani abu yace wa kad tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wama ta'il yuqallibu janahihi min as-sama'i illa zakara lil ummati minhu ilman manzon Allah ya bar duniya amma babu wani tsuntsu da ke furkawa a sama ma sai da manzon Allah ya karantar da al'umma ilimi dangane da wannan tsuntsun wa allamahum kulli shay'in annabi ya koya mana komai ya koya al'ummarsa komai hatta adab at-takhalli har ladabin shiga bayan gida ladabin tubuwa sai da manzon Allah ya koyar ka sa kafan hagu kai addu'a in ka shiga gayar da zaka tsuguna sai da annabi ya koyar wa adabil jima'i saduwa da iyali ma sai da manzon Allah ya koyar yadda za a yi wal nawmi da yadda za a yi bacci wal qiyami da tashi daga bacci wal qu'udi da zama wal akli da cin abinci wal shurbi da shan ruwa wal rukubi da hawa dabba wal nuzuli da sauka akan dabba was safari da bulaguro wal ikamati da zama a gida was sumti was samti da yin shiru wal kalami da magana duk in zaka yi magana ga yadda zaka in zaka shiru ga yadda zaka duk manzo Allah ya karanta wal uzlati idan duniya ta zama akwai fitina yadda zaka je ka zauna a jeji manzo Allah ya karanta wal khalqati da kuma zama da mutane cikin mutane cakuduwa da su manzo Allah ya karanta wal gina in kai mai kudi ne ya zaka kai mu'amala wal faqri in kai talaka ne was sihati in kana lafiya wal maradi in baka lafiya wa jami'i ahkamil hayati wal mauti dukkan hukunce hukuncen rayuwa da mutuwa gaba ɗaya manzon Allah ya karantar bamu da bukatar na boko bamu da bukatar na wani bamu da bukatar na gargajiya bamu da bukatar na kristoci bamu da bukatar na yahudawa bamu da bukatar na al'ada na gar duk bamu da bukatar na bid'a gaba ɗaya manzon Allah ya karantar to da malamai sun yi bayani da mun sani ina fatan fahimta amma ba su yi bayani ba yace
ووصف لهم الأرش من ذا الله يكتن تاوى الأمم على الأرش والكرسي دا كرسيو والملائكة دا ملائكو دا ملائكو والجنة الجنة من ذا الله يبياني والنار دا وطا والجنة دا الجنة ويوم القيامة دا نتاشى القيامة وما فيه دا أبن ريفا دا القيامة حتى كأنه رأي عين هرك من كاتي قمين إدوني saboda bayanin da manzo Allah yayi sai dai in baka bincike duk gaba ɗaya gashi na a cikin littafin manzo Allah ya bayyana yadda zai faru yace wa arrafahum ma'budahum manzo Allah ya nuna wa al'ummar sa ya sanar da su wato abin bautar su wa ilahuhum da Allah su a tammu ta'aridin cikakken sanarwa hatta ka annahum yarawnahu kai kace mutane suna ganin Allah saboda yadda manzo Allah ya kwatanta Allah wa yashahidunahu kai kace mutane suna ganin Allah bi awsafi kamalihi da sifarsa na kamala wa nu'uti jalalihi da kwatancinsa na girma wa arrafahum al-anbiya'a wa umamahum wa ma jara lahum wa ma jara alaihim ma'ahum hatta ka annahum kanu bainahum manzon Allah ya zanna ya sanar da al'umman nan annabawa da al'ummunsu da abin da ya gudana tsakanin annabawa da al'ummunsu har kai kace kaman kana garin kana zaune kai kace kaman kana madiyana abinda annabi shu'aib ya faɗa na wa'azi da abinda aka mayar masa kai kace kaman ka je garin kai kace kaman ka zauna a Misra lokacin Fir'auna da Musa saboda bayanin da Allah yayi kai kace kaga kaman wato keta da makirci da muguntan da Yahudawa suka yi wa annabi Isa alaihi salatu wassalam ni wa gune Yahudawa yadda suka sabawan Allah a gaba kai kace kaman kana gurin yadda manzo Allah ya bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'ummansa bayani وعرفهم من طرق الخير هنيا الخير وشر ده شر دقيقها وجليلها قرني ده بابا ما لم يعرف نبي لامته قبله ايرن وان كرنتر وان ده وني النبي كافن النبي محمد بيي با وعرفهم صلى الله عليه وسلم من احوال الموت من ذا الله يا كويد حال المتوا غا يد متون زي متو غا يد ذا امشي غا يد ذا جنائز شي وما يكون بعده في البرزخ ده ابن ده فاروا اكن برزخ وما يحصل فيه من النعيم ده ابن ده رزقا نعيما اكن قبرن سوال عذاب ده ابن ده رزقا عذاب للروح غغنغن جيكي wal badani da wato garuninsa wal badani da gangan jiki ma lam yu'arrif bihi nabiyyun ghayruhu abinda wani annabi ba annabi Muhammad ba bai bayanin wannan ba wa kazalika arrafahum sallallahu alaihi wasallam min adillati tauhidi annabi ya koya mana hujjojin tauhidi wan nubuwati da yadda ake tabbatar da annabta wal ma'adi da kiyama wal raddi ala jami'i firqi ahli al kubri da yadda zaka yi wa yan kafirai raddi ya zaka yi wa kristoci rabbi ya zaka yi wa yahuda rabbi ya zaka yi wa buda rabbi ya bak duk annabi ya karanta wa dalali da batatun mutane ma laysa liman arafahu hajatun min ba'dihi duk mutumin da ya koyi na annabi to ba ya da bukata da na wani allahumma illa ila man yuballighu iyyahu wa yubayyinuhu wa yuwaddihu minhu ma khafiya alayhi sai dai malaman da zai koya maka na annabi ya koya maka ayan ya koya maka hadisin amma ba ya kawo naka ka karba ba in dai kana da na annabi sallallahu alaihi wasallam وكذلك عرفهم صلى الله عليه وسلم من مكايد الهروب النبي يقول بدبار ياكي ولقاء الأدوي ده تنكر ده مكيا وطرق النصر ده هنج النصر والظفر ده مامايا ما لو ألموه ده أتي الأمة ننسنسنشي وأكلوه سنطة يمتشي ورعوه سنكيريشي حق رئياته يبدأ كما تسكيه لم يقم لهم أدوون أبدا با مكين ده إسايد أقام سكيهر أبدا وكذلك هكذا عرفهم صلى الله عليه وسلم من مكايد إبليس دبار إبليس وهذه إلى ما منزع الله تيدي كرن تدمه وطرقه التي أتيهم منها ده هنج ده كديا يزوى أن أدم وما يتحرزون به من كيده ومكره وما da abin da zasu sukiyaye kansu daga kaidinsa da makircinsa wama yadfa'una bihi sharruhu da yanda zasu kawar da sharrinsa mala mazid alai abin da baya bukatan karin bayani wa kazalika hakanan arrafahum sallallahu alaihi wasallam min ahwali nufusihim ranka kanka nafsinka gangan jikinka annabi ya koya maka yadda halin yake ya koya maka in ka zo bacci ka kwanta ta gefen dama saboda me saboda in ka fa kwanta gefen hagu zuciyarka zai zama yana reto saboda haka sai zama ba za ka tashi da wuri ba na zuciyanka ne yana kwance ba za ka tashi da wuri ba amma an a gefen dama ne zai zama yana reto za ka iya tashi da wuri daga bacci a shekar sai ka tashi halin jikinka sai da ya gaya maka ya ce in za ka ci abinci ka raba cikinka gida uku gida ɗaya abinci gida biyu ruwa gida ɗaya numfashi saboda ka samu lafiya sallallahu alaihi wasallam ina fata an fahimta kanmu wa awsafiha da sifanta wa da sa'isiha da abin da ke nadattinta wa kama'iliha da abin da ta ɓoye ma la hajata lahum ma'ahu ila siwahu ba ku da buƙatan kowa bayan manzon Allah wa kadhalika arrafahum sallallahu alaihi wasallam min umuri ma'aishihim hanyar neman abinci wa manzon Allah ya karantar ma lau alimuhu da ake al'umma nan sun sani wa amiruhu da sun yi aiki da shi lastaqaman lahum dunyahum a'azama istiqamatin da duniyar nan gaba ɗaya ta tsaya muku babban tsayuwa tattalin arziki sai dai a nema a wajen ku wa bil jumla a dunkule kawai فجاءهم بخير الدنيا والآخرة برمته النبي يكاو الهير الدنيا للآخرة قبع دايا
ba abin da ya rage shi yasa Allah tabaraka wataala ya bude hanyar dukiya duk da haka da a ce mun san addini to mu ne zamu raya duniya gaba daya ina fatan fahimta daular da aka bana musulunci shekara 800 dukiya gaba daya anan yake tunda manzo Allah ya kafa har aka zo wato ba a samu bid'a ko me daular ta wuri gaje ba dukiya gaba daya tana daular musulunci kwanciyar hankali yana daular musulunci aminci security tsaro ci gaba tattalin arziki karfi na soja duk yana cikin daular musulunci sai da aka bar addini sannan ya gushe ko ba za a samu ba sai an sake dawowa wa addini walam yuhayyijuhum Allahu ila hadin siyahu Allah bai bukatar da wannan al'umman zuwa ga wani mutum ba annabi ba fa kaifa tutaya ma yuzannu za'ibatan anna shari'atahu al-kamila shari'an annabi ta cikakken nan allati ma tarakal amalamu shari'atun akmalu minha wanda duniya bata taba ganin shari'a cikakkiya kamar ta annabi Muhammad ba taya za a yi zaton wai naqisatun tawayya ce ta taji tana bukata ila siyasatin kharijatin anha tukammiluha wai ana bukatar sai an samu wani siyasa daga waje ta zo ta kammala ta taya za a yi wannan tunanin inji Ibn Qayyim maganar shekara 800 taya za a yi zaton shari'an da duniya ma bata taba ganin irin ta ba mutum ya dauka tawayya ce sai an shiga wata siyasa ta waje sannan ta kammala ta au ila qiyasin ko wata ko a ce mutum sai an bukaci wani qiyasi au haqiqatin ko haqiqa irin na yan dariqa au ma'qulin ko ai aiki da hankali kharijin an hawan da yake wajen musulunci wa man zanna zalika wanda yayi batan haka fa huwa kaman zanna annabin nasi hadatun ila rasulin akhar ba'dahu wanda yayi batan haka kaman yana jin akwai bukatar wani manzo sabo yanzu bayan annabi Muhammad duk wanda yake addinin nan ba za a iya yin shi da kitabu wa sunna ba sai an bukaci siyasa sai an yi boko a wannan zamanin to ya da kai addinin ba ka iya turanci ba in ka je wajen arna ya za kai ka musulunta da su annabi bai musulunta da kowa ba kenan sai larabawa Abubakar da Umar ba su musulunta da kowa ba daular Faris larabawa ne daular Rome larabawa ne ba su musulunta ba daular sai ko larabci ai ba kai ma daular ba kai ma su suka ba su suka dankara mana kafin turanci ba in ka dankara mu zai su koyi larabci su koyi addini ne kana mai da abinda ba farilla ba farilla yace wa sababu hada kullihi abinda ya kawo haka duka khafa'u ma ja'a bihi ala man zanna zalika abinda annabi ya kawo din ya boye wanda yake zaton haka wanda yake ganin sai an yi siyasa sai an yi boko to bai ma gane abinda annabi ya kawo bane wa qillatu nasibihi min al-fahmi fahimta sa dan kadan ne rabon sa dan kadan ne a cikin fahimta annabi waffaqa Allahu lahu ashaba nabihi sallallahu alaihi wasallam irin wato fahimtar da Allah ya datar da sahabbai alladhi naktafu bima ja'a bihi wanda su abinda annabi ya kawo ishe su wastagnau bihi amma siyahu suka wadatu ba ruwan su da wani abin da ba qur'ani ba wa fatahu bihi alquluba da qur'ani da hadisi suka bude zukata wal bilada da garuruwa wa qalu suka ce haza ahadu nabiyina ilaina shi qur'ani da hadisi annabi mai bar mana alqawari wa huwa ahaduna ilaikum wa shi muka bar muku kun ji ko suka gaya mana haka to ina muka samu muka karabo ku yace wa kad kana umar radiyallahu anhu yanahu min alhadisi an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khashiyata an yastaghila an-nasu an al-qur'an umar ya sa doka a zamanin sa kar a karanta hadisi saboda kar mutane su manta da qur'ani mutane ba sa karanta qur'ani kowa kar kai me kake karanta wannan me ne ni na gani ka sai kwaci in hadisi ne je ka karanta qur'ani ai hadisi fassaran qur'ani ne ya baku karanta qur'ani ba za ku karanta hadisi ya lallah sai ibnu qayyim yace fa kaifa laura istighalun nasi bi ara'ihim wa zabadi afkarihim wa zubalati azhanihim an alqur'ani wal hadisi to yau da za a tashi umar ya gaya ya mutane sun dauki guggudin kokolwa da tunanin majina da tunanin kokolwa da tunanin arne sun dauke shi shi suke karanta sun bar qur'ani da hadisin ma to ya umar zai ce a wannan lokacin yana fada ya sa doka kan a karanta hadisi saboda an bar qur'ani yau kuma ana karanta dodo da surutu da goto da maganan ƙarya da maganan arni an bar qur'anin da hadisin kuma cewa ake hakan farilla ne a dage ku rike boko sosai malaka ce fallahu almusta'an Allah ya taimake mu ya kada kare Allah ta'ala Allah fa ya ce awalan yakfihim bi ishe su bane sai ishe ku ba anna anzalna ilayka alkitaba alayka alkitabu mun saukar maka littafi yutla alayhim ana karanta musu bai ishe su ba inna fi zalika cikin wannan qur'anin la rahmatan akwai rahama ma fa wa zikra akwai kurantarwa li qaumin yu'minuna ga masu imani Allah ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in mun saukar maka qur'ani yana bayanin komai
wa hudan kuma shiriya ne wa rahmatun kuma rahama ce wa bushra albushra lil muslimina ga musulmai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane kad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa aziya zo muku daga Allah wa shifa'un lima fi suduri da abin da ke warkar da zuciya Qur'ani kenan in ka karanta sai warkar da zuciya wa hudan kuma shiriya ne wa rahmatun lil mu'minin rahama ne ga mu'minai wa kayfa yashfi ma fi suduri taya zai warkar da zuciya kitabun litafin da la yafi huwa shi kansa ma bai cika ba wama tabayyanatuhu sunnatu bi ashri min ishari shari'a sunna ba ta taba bayaninsa a matsayin ɗaya bisa ɗari ba na shari'a ma'ana hadisai ba su taba yin wani bayani da za ka iya makalewa ka ce constitution ya halatta ko ta ina ba ma hadisan annabi ba su taba yin bayani a kan wannan textbook ɗin da ake boko wani guri ko ɗan kaɗan ko kashi ɗaya bisa ɗari ya ce ya halatta babu ya za a yi wannan littafin ya warkar da zuciya ya ce am kaifa yashfi ma fi suduri ta ya zai warkar da abin da ke zuciya kitabun littafin da la yustafadu minhu al-yaqin babu yaqini a ciki duk labari ne ba tabbas a ciki in ce duniya kaman bol ne a ya za mu yi mu tabbatar ruwan sama janyewa ake yi ina yaqini labari ne babu yaqini ga nafsi na ƙaryata haka dan adam guri ne ƙarya ne ba asali duk abin da ya faɗa gaba ɗaya babu yaqini a ciki fi mas'alatin wahidatin min masail ma'rifatillah babu mas'ala ko ɗaya na sanin Allah kuma duk wani subject da ka sani biology ne chemistry ne waye babu tauhidi a ciki wa asma'ihi babu sanin sunan Allah wa sifatihi babu sanin sifan Allah wa af'alihi babu sanin aikin Allah aw amatu ha zawahir lafziya kai kuma za ka gani duk yawanci na kawai zahirin lafzi ne abinda aka rubuta ka gani din ne kawai ba hakika bane shi Qur'ani ya faɗi abu za ka gani a ƙasa yace akwai ɗan adam asalin su kaza ne to haka yake shi kuma wannan in ya faɗa kawai ya faɗa ne shirme ne ƙarya ne zahir lafziya ne kawai ina fatan fahimta dilalatu wa mawqufatun ala alam tifai asharati umuri za ga ya kawo akan abubuwa goma sun yace babu ina fatan fahimta amma la yu'lamu intifa'uha ba za a tabbatar da rashin su ba ma'ana zai iya cewa akwai abu kaza sai ka samu babu a ce akwai jibita akwai mars akwai menene a sama duniya tara ne waye ƙarya ne babu ko ce abu kaza babu kuma akwai ina fatan fahimta duk abin da aka kawo boko za a ce maka kaza akwai babu kaza babu akwai to wannan littafin ya zai warkar wallahi al'ajab yace ni ma mamaki ma in ji Ibn Qayyim kaifa kana sahabatu tabi'un wayya ya sahabai da tabi'ai suka rayu ne qabla wad'i hadhihi alqawanin kamun alconstitution allati atallahu bunyanaha min alqawaidi wanda Allah ya rusa ta kafa kafin a rushe take kawai mutane ne sun dauka wani abu kamar sai an kafa mutunta kafin bauta ne wa qabla istikradi hadhihi al-ara kamun a cire wannan ra'ayi na su boko wal maqayis da qiyas wal awda da abubuwan da aka rubuta na mutane a hal kanu muhtadina muktafina bin nusus am kanu ala khilaf zalika shin nassosi na qur'ani da hadisi ya ishe su sun gudanar da gwamnati ko ba haka bane in haka ne to me yasa mun ba za mu iya ba in ba haka bane kawo dalili hatta ja'a al-muta'akhirun har mutane su zo daga karshen zamani fa kanu a'lamu minhum su zama wai su sun fi sahabbai ilimi wa ahda sun fi shari'a wa adbatu lish-shari'a sun fi kiyaye shari'a minhum akan sahabbai wa a'lamu billahi su suka fi sanin Allah wa asma'ihi da sunayen Allah wa sifatihi da sifofin Allah wa ma yajibu lahu da abin da ya daba gare shi wa ma yumtana alayhi da abin da bai kamata a danganta wa Allah ba minhum su sun fi sahabbai malam yace fa wallahi na rantsa da Allah la an yalqa Allah abduhu Allah wato bawa ya hadu da Allah bi kulli zambin da kowane zunubi ma kalal ishraka wanda ba shirka ba khairul lahu shi ya mata alheri min an yalqahu bi hadha adh-dhann al-fasid da ya hadu da shi da irin wannan tunanin sai an yi boko tunanin sai an yi siyasa da ka tafi da wannan tunanin gaban Allah gonda ka tafi da duk zunubin da ba shirka ba mazunaci zai fi ka gata dan chata zai fi ka gata dan luwadi zai fi ka gata wanda kadai zaka dan fishi mutunci kila wanda yaje da shirka da ka je da tunanin cewa sai an yi siyasa sai an yi boko in ba ai haka ba zamanin nan in ba a shiga dan sanda ba wannan shirme ne Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce malamai su yi bayani wa mutane la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu
fanabadhuhu amma sai suka jefar da shi wara'a zuhurihim a bayan bayan su washtaru bihi samanan qalila suka ni sai duniya da shi ilmin nasu fa bi isma yashtarun tir da abin da suka saya manzo Allah yace man su'ila an ilmin wanda aka tambaye shi ilmi na addinin musulunci haka tama huwa koye ya fadi kariya uljima yawmal qiyamati za ma salizamin ran tashal qiyam bi lizamin min narin dalizamin wuta dalizamin wuta Allah yace la tahsabanna alladhina yafrahuna kar kai zaton wadanda suke alfahari bima atau da abin da suka aikata na laifi wa yuhibbuna kuma suna son an yi mudu a yade su bima lam yafalu da abin da basu yi ba kaga malami in ya saba Allah sai alfahari da laifin da yayi abin da ya bada nafaka laifi ne amma sai alfahari da shi kuma sai so a yade shi akan mutanen da shi suka shirya yana ganin kamar shi ya shiryar da su la tahsabanna alladhina yafrahuna kar ku zaton wadanda suke alfahari bima atau da abin da suka aikata wai ribuna kuma suke son an yi mudu a yade su bima lam yafalu da abin da ba su suka aikata ba fala tahsabanna hum kai zaton su wannan bima fazatin za su tsira minal azab daga azaba an fahimta wato yahuda da suka kifa dan sukan manzon Allah sai suke alfahari da wannan kuma bayan mutane sun zo sun musulunta sai suke nuna kamar su suka nuna musu suke alfahari da wannan an fahimta ko saboda haka manzon Allah yake cewa man da'a da'awa kaziba li yatakassara biha lam yazidhu Allah illa qilla duk wanda yazo yayi da'awa na ƙarya dan ya yawa ƙara yawan mutane kaman ka zo ka ja hankalin mutane ina da kaza ku zo akwai kaza dan ka ja hankalin mutane sai suka zo to ba abin da za ka ƙara wa kanka sai karanci zaka sake zama dan kadan manzo Allah ce almutashabbihu ma lam yu'ta kalabisi saubai zuri duk wanda ya koshi da abin da ba bashi ba yana shi yana da ilimi bijimi ne malami ne amma ba ya da ilimi to kaman mutumin da ya sa rigan zurri ya sa rigan malaman shi ko ba malami bane ya sa rigan zurri shi kuma dan son duniya ne ina fatan fahimta Allah ya kiyaye mu walahum azabun alim suna da azaba mai radadi walillahi mulku samawati wal ard ay mulkin samai